Har yanzu dai yana yin processing. So, ya ka gani? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar wannan channel ta mai albarka ta birnin Masoya Tech, ina muku barka da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, kuma barkanmu da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Da fatan Ubangiji Allah ya karbi ibadunmu. To yau kuma muna tafi muku da wani application wanda zai burge ku. Application ne wanda zaka cire wa hotonka background yayi kyau sosai yadda ka san a nan ka yi sa. Application yana da kyau sosai, don haka dan uwa kar a baka a baya, ka biyo mu cikin wannan bidiyo ka ga wani irin application ne. Kuma application din yana da fikira wannan application din za ka ga kamar 'yan kasuwa ma nasu ne, zai iya masu amfani. Kana so ka sa samfur ɗinka ka cire masa background ya fito tartar a ganshi, za ka iya sa hoton kayanka kuma ka cire masa background shi ma ka ɗora shi ya kyau yadda za ka ɗora kwastomominka su ga ya burge su sosai. To amma dai an ce gani ya kori zi, saboda haka mu shiga in nuna muku yadda za ku yi za ku sauke wannan application. To kun ga sunan application din nan, bari in nuna muku shi. Kaga application din nan, kaga shi sunan shi Pitch Wedge Background Easer. In ka je ka rubuta zai fito, kaga logonsa, kaga yadda logonsa ya gashi nan. Saboda haka ka yi kokari ka dauko wani application sannan ka abin nan shi. Saboda ni na riga na dauko shi, kaga direct saboda haka bari mu yi open. Kaga sunan shi, in ka rubuta direct sai ka abin nan, muna danna open ka zai bude mana. To kun ga ya bude mana, kun ga fuskarsa. To direct yana buɗo maka, ka gani alamar 'yan kasuwa ma nasu ne. Kaga wannan riga suka sa, gashi nan sun cire mata background, kuma ga abubuwa na, akwai abubuwa na kuɗi, wannan sai ka biya za su bude maka, amma akwai na kyauta. Na kyautan shine gashi nan inda aka sa wannan foto din, bari a gan shi, ka gan shi nan inda aka sa foto din nan za ka danna. Kana dannawa haka, kaga yana buɗe ka da rai, ya nuna min cikin hotunan wayana ko. To bara mu samu hoto mai amfani da shi, ka ga yadda zai baka sha'awa wannan abu. Bari mu samu hoto, da mu ga wani hoto zan gwada mu. Yanzu mu ɗauka wannan hoton, mu ɗauka wannan hoton. Ina son cire masa magana. To kaga ya fara processing, to haka zai taimaka. Bari ya gama. To yana gama zai nuna maka ya yi cire background ɗin. Gashi nan har yanzu yana yin processing. So ya ka gani? Abin ya burge ka, na san kai ma abin zai burge ka. Kaga background din gaba daya ce, kuma zaka iya zooming din shi kai yadda ka karkata shi yadda kake so. Yanzu in mota kake so ka sa a baya, kawai da ka nemo hoton background ɗinka na mota kai sai ka dora. Amma ni ba da mota zan amfani. Yanzu to ya za a yi, ya nuna min fari, ya za a canza background, yana so in canza. Abu ne mai sauki, sai ka danna background ɗin nan. Gashi nan kaga ga kaloli nan kana so, ka gani.
to kuma in kana so ka shiga, in ka ɗauko background kenan kana da irin kalan background ɗin ko mu kana so ka sa hoton mutane a bayanka ko wani abu ko kuma wani irin gadin ɗin nan, bari mai amfani da wani hoto na gadin ku gani yadda zai burge ku. Bari mu gani. Yanzu misali ɗauka wannan gadin, to ya ka gani kana seba shi, ka gani kai ka ce nan aka yi shi. Mu wannan bai mana ba, za mu iya canza. In saving za ka yi nan za ka danna, amma zan ma nuna muku. Yanzu misali a ce kana da background ɗin gida, kaga shi ma ka gani, to ya ka gani kamar nan ka yi shi. To da haka wannan abu ne mai matuƙar amfani, kaga duk background ɗin da ka ɗora zai hau. Yanzu mu ɗauka ga wannan, to ya ka gani. Saboda haka za ka saita abinka duk hoton da kake so. Haka in mota ce gare ka ka ɗauko background ɗin mota za ka iya sai. Yanzu bari mu gani, kaga in normal background ne ka gan shi, komai kake so ka ɗora gashi nan. Yanzu mu ɗauka kana son wannan ofis ɗin kana so ka kasance ciki, ya ka gani ka saita shi yadda kake so. Ga wani ma kai ka ce nan kai hoton, to kana danna wannan code ɗin, kaga in kana so ka seba misali sai ka danna wannan. To in ka nan HD ɗin nan kaga na kuɗi ne, kawai sai ka dawo ka maido da shi na haka, sai ka danna save, shikenan ya yi save. Kaga direct in kana duba wannan ɗinka za ka gan shi. To bara mu koma baya magani me kuma ya rage ba mu nuna muku ba. To yanzu kaga abin da ya rage, in kana so ka ƙara masa haske ko ka rage masa ko ka yi wane ne duk gashi nan. Sannan in kana so nan ma duk wajen seta haske ne da haske da wane ne, duk abin da kake so ka yi dai za ka yi. Baccin kaga nan kuma irin abin nan ne na wani style dai za ka gani. Yanzu bara mu yi, ka gani kaga kamar hoton inuwanka a baya haka, kuma za ka yi canza mai kala, ka gani gashi nan. Saboda haka shine kaga zai baka ma'ana abin da kake so. To a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Idan wannan bidiyo ya burge ka abokina, da Allah ka danna mana alamar like, sannan ka tura wa 'yan uwanka da abokanka domin su masu ƙaru. Idan kuma sabon zuwa ne kai a wannan channel tamu, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.